zai kasance kafin tashin alkiyama yace yadharun nifaq munafirci zai bayyana a cikin mutane yadharun nifaq alamar tashin alkiyama ce menene nifaqa shine da'awar ƙarya irin yadda yake faruwa yanzu masu ƙarya cewa suna son manzon Allah sallallahu alaihi wasallam suna son annabi amma ana taba annabi ba wanda yake zau a ƙarya suke ashe al'ummar da suke da'awar suna son annabi ya kamata a ga damuwa a zubar da hawaye abinda yake faruwa na taba darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wannan shine nifaqa kuma alama ce tashin alkiyama